Allah ya sarki, mun zo mu sake gabatar da kanmu a matsayin yadda da kai don mu rike maka wani yanki daga cikin ƙasarka. Muna tabbatarwa da mai martaba sarki za mu ci gaba da biyayya da ba da haɗin kai da goyon baya da masarautar Kano da kuma mai martaba sarki. Daman can mu 'ya'ya ne a wannan gida, haka aka rene mu muka taso har Allah ya kawo mu wannan zama da yardar Allah da yardar magabata, kuma har ta zo kan mai martaba sarki da ya nuna mana ƙauna da so ija mu mai da mu 'ya'ya inda ma ba mu isa mu je ba kai mu nuna kuma yake tare da mu ko da yaushe. Duk abin da muka nema mai martaba sarki ya kan yi mana. Saboda haka muka zo mu jaddada mu jaddada goyon bayan mu da wannan yadda da mai martaba sarki na mu rike wani bangare daga cikin ƙasarsa, kuma za mu rike wannan yanki cikin amana kamar yadda mai girma gwamna ita da jan hankalinmu kuma ita da nuna mana lalle mu ci gaba da biyayya da mu da dukkanin jama'anmu ga mai martaba sarki. Allah ya kai sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Sarkin Rano Allah ya kama. Muna taya ka murna akan wannan mukami da ka samu. Wanda duk wanda ya san tarihinka a ƙasar Kano, a ƙasar Rano, ya san ka cancanta. Ka yi malamin hakimi, ka yi hakimci a Kibiya, ka yi hakimci a Bunkure. Saboda haka ba ka jagorancin waɗannan ƙasashe an bawa wanda ya san ƙasashen, ya san al'ummar, kuma ya gaji wannan sarauta. Muna godiya ga gwamna da gwamnatin Kano da majalisa, saboda dukkanin abin da aka yi an yi shi akan shawara da mu, an sanar da mu, mun tattauna wannan, an yi watanni ma ana magana, kuma tsari ne aka kawo wanda zai amsa bukatun mutanen wannan yanki ba tare da rarraba kan al'umma ko haddasa wani rashin jin daɗi tsakanin al'ummar mutanen Kano. Insha Allah ba da daɗewa ba za mu zauna da ku, za a yi ta tsara yadda za a tafi da aiki tare. Muhimmin abu na nasiha shine a tuno dukkanin abin da Allah ya yi wa mutum na ni'ima, to cikin godiya sai an yi haƙuri akan abu da suka faru a baya. Za a shiga gida watakila akwai mutane da yawa, kamar yadda muke faɗa wa hakimai kana zaune kwanakin baya, akwai mutane da yawa da watakila sun saba muku, mutane da yawa da cikin shekarun nan
ba ku ji daɗin zama da su ba, saboda da ku da sabon sarkin karaye ni ne muku umarni ku je ku masarautar ku. Ba mu taɓa shakka a kan mubayar ku ba, ba mu taɓa shakka a kan biyayyar ku ba, amma kamar yadda na faɗa maka a wannan lokacin muna fatan kana ɗan sarkin rano nan gaba wataƙila Allah ya kaddara kai sarkin rano, shi ma muna fatan Allah ya sa ya sarkin karaye, kuma a wannan lokacin idan kuka ware kanku za ku samu asala da al'ummarku. Wannan haƙuri da kuka yi da wannan biyayya da kuka yi da zama lafiya da kuka yi da mutane ya kuke cin ribata. Kuma za a ga abubuwa da yau za a ɗauka da kuma marasa daɗi a yau Gracias.